الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. dukkan yabo sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su tabbata ga biyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka duka yau wannan bidiyo namu zai yi bayani ne game da amfanin zogale guda 18. Inganta lafiya ta hanyar amfani da zogale. Wannan channel mai suna HBC da ke kawo ya a sauraron lafiya. Amfanin zogale da sunan Allah mai rahama mai jin kai, tsira da aminci su tabbata da biyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka haƙiƙa zogale itaciya ce mai albarka, tana ɗauke da magunguna iri-iri. Duk wanda yake son ya san kaɗan daga cikin waɗannan fa’idoji, ya biyo mu domin ya faru da ɗumamai masu tarin yawa. Kamar yadda ake gani, wannan hoto ne na shi bishiyar zogale ɗin. Ga yadda yake a wannan, ga yadda yake idan bishiyar ta haɗu waje ɗaya ta girma sosai, ga kuma yadda ganyensa yake zahiri. Amfanin zogale guda 18. Kamar yadda aka gani waɗannan hotunansa ne, ga kuma hoton ‘ya’yansa ce yadda yake a ciki. Sai abu na gaba wanda cikin waɗannan amfanin zogale guda 18 inda za mu bi su ɗaya bayan ɗaya, sai a biyo mu a kasafin ne domin a ji kuma a fa’idantu. Kuma fatanmu duk abin da aka karanta, duk abin da aka ji, to yana da kyau a ɗabbaka shi ko a sanar da ‘yan uwa domin su ƙaru su fa’idantu da wannan abu mai fa’ida. Na ɗaya, ana dafa ganyen zogale da zuma a sha kamar shayi domin maganin ulcer. Idan mai fama da ulcer to zai dafa ganyen zogale ya haɗa da zuma sai ya dinga shansa kamar shayi. Na biyu, ana shafa ɗanyen ganyen zogale a kan goshi domin maganin ciwon kai. Na uku, ga wanda ya yanke ko ya sare ko wani ƙarfe ya ji masa ciwo, zai shafa ɗanyen ganyen zogale, insha Allah jinin zai tsaya. Ga mai fama da ƙuraje a jiki, ya haɗa garin zogale da man zaitun ya shafa. Na biyar, ana sanya garin zogale, na garin ganyen zogale kenan, a kan wani rauni ko gyambo domin saurin warke. Sai na shida, sanya garin ganyen zogale a cikin abinci yana maganin hawan jini da kuma ƙara ma mutum kuzari. Sanin ƙarin kuzari da ya amfani da ganyen zogale yana barbaɗawa a cikin abinci, insha Allah zai samu kuzari. Kuma mutum yana da hawan jini shi ma ya wannan haɗin, insha Allah zai samu waraka. Sai na bakwai, ana dafa ganyen zogale tare da sa kanwa ‘yar kaɗan domin maganin ciwon shawara. Takwas kenan, da mai fama da ciwon ido zai ɗiga ruwan ɗanyen zogale, haka ma mai fama da ciwon kunne shi ma zai ɗiga ruwan ɗanyen zogale a kunne, insha Allah za a samu haka. Sai na tara,
matsan da ke shayarwa abinda kawai za ta ce dafa furen zogale. Furen zogale shi ne farin hudan nan da yake fitowa a jiki da zuma za ta da zuma da dinga sha don ƙara ruwan nono inda ta dinga shayar da jaririnta. Sai na goma wanda yake fama da yawan fitsari wato cutar diabetes ya rinka shan furen zogale da citta kamar shayi. Dinga furen zogale kamar yadda mai ciki ya ta amfani da shi shi ma zai dinga haɗa shi da citta yana dafawa ya dinga sha kamar shayi. Insha Allah za a sami waraka. Na sha ɗaya ke idan aka tafasa furen zogale da albasa aka sha kamar shayi yana maganin sanyi. In mai fama da sanyi kamar yadda a bidiyoyinmu da muke dinga faɗa a na baya a wannan channel namu ana magana akan sanyi wanda mata suke fama da shi wanda yake ɗauke musu sha'awa. To mutum da take fama da wannan za ta sami furen zogale wannan hudar ta haɗa da albasa da sha kamar shayi. Insha Allah za a magana wannan sanyi. Haka ma na sha biyu kenan. Haka ma mai cin ɗanyen zogale yana maganin tsutsar ciki ga yara. Haka ma cin ɗanyen ganyen zogale kawai a dinga ba yaro yana cin ganyen zogale ɗan insha Allah zai samu waraka game da abin da ya shafi tsutsar ciki. Sai na sha uku ana daka ganyen zogale da ƴaƴan ɓaure a sha da nono ko kunu yana maganin ciwon hanta. In mai fama da ciwon hanta yayi wannan haɗin insha Allah ba na sha huɗu a mai fama da sanyin ƙashi ko wani kumburi zai siyo ƴaƴan zogale daka su sannan a haɗa da man kwakwa manja kenan sai a shafa insha Allah za a samu waraka. Sai na sha biyar a daka zangarniyar zogale da ƴaƴan da yake ciki tare da karan fari citta masoro da kuma kimba domin ƙarin ƙarfin ɗanin ji sa sa masa kuzari. Haka ma yana ƙarawa mata nishaɗi wannan nisha biyar can da take son nishaɗi tare da mai gidanta ko mai gidan da yake son ƙara kuzari wajen kusantar iyali. Insha Allah ya wannan haɗin na biyar ya sami zangarniyar zogale wadda a farko mun nuna hoton yadda take da ƴaƴan ciki a daka da kanun kwari da cinta da masoro da kuma kimba domin ƙarin ɗanamiki da sa kuzari kuma ƙara mata nishaɗi. Sai na sha shida a daka saiwar zogale da ƴaƴan kankana a sha da nono yana maganin tsakuwar ciki kwana da tsakuwar ciki. Sai ya daka tsawar zogar da ƴaƴan kankana ya sha da nono yana maganin tsakuwar ciki insha Allah. Sai na gaba na sha bakwai haka ma idan mutum yana fama da ciwon AIDS HIV kenan zogale kan rage raɗaɗinta ta hanyar shan ruwan da kankan zogale. In mai fama da AIDS to ya dinga dafa ɗan ganyen zogale yana sha zai rage wannan HIV tasa ko AIDS ɗinsa ƙarfi wanda zai rayu cikin al'umma ba tare da tsangwama ba. Sai na sha takwas kuma na ƙarshe haka kuma mai fama da typhoid da malaria kuma ciwon bazi ko shawara zai iya yawaita shan ruwan da ɗanɗan zogalen don samun sauƙi.
ji daɗin wannan bidiyon a yi like sannan ka tura abokai da wasu masu ƙaru a yi subscribe domin samun sabbin bidiyoyi. Allah ya sa.